Muhammed. Tunu sa gece da. Ka ga an fare da mutanen ka ko? Ai gwamnati yana gari cikin 4 days ni da shi muna ta ja akan magana nan. Ya je wurin NSA ya je wurin waye ne akan wannan magana. Eh. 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 Thank you.
All right, I'm gonna take a look at it. I will roll my number. All right, my brother.